ina ne banza ko ya fara kunna awa kaje kana shirme kana ina yanzu okay to shikenan bari kawai sai mu haɗu ko normal ne ba wallahi ina nan ba ina no garanti ya ba kuɗin ba matsala zan zo in same ka ba matsala okay baba to ware ma ka sarki ka sarki ka samu ina bakin mai malaro gani nan ba matsala zan zo in same ka Me feeling so great. I believe in magic. The thing you do doesn't matter. I dey feel like make a maintain. So for the bed, do I be father?